kwaddi da ke cikin ruwa za ka ga suna kuka, ku da ke unguwan ga ina jin kullum kuna jin kukansu zamanin damana kana jin suna kwa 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 kafin sunan guda ke kara tukuna ko guda za ta kara uwarsu tana kwakwakwa kwakwakwa abinda take fadi in na mutu na bar gado suwa za su ci shega suna kara kwa ni kowa shi ne ci gado can sharce kwakwakwa wai kowa ya shiru shega cikin ruwan nan shiru she ta sake kara na biyu kwakwakwa in na mutu na bar bashi suwa za su biya shi kana jin to dabba ke ya san bala'in bashi Allah raba mu da